Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barka. Wannan ministan kiwon lafiya wato da muka ga ya kai ziyara a jihar Difa, inda muka ga ya kai ziyara da ya kai wasu injimuka na kiwon lafiya da gwaje-gwaje wanda da waɗannan injimukan babu su a wannan yankin, dole sai an je Zandar ko Maradi ko kuma a shiga wani yanki wato na ɗaya daga cikin wasu ƙasashe musamman ma ko Najeriya da sauransu. Wato wannan jihar ta Difa jiha ce wadda ta fuskanci wato matsala ta Boko Haram kwarai da gaske, inda a kawo yanzu Allah ka musu saukin al'amura nan da can kwarai da gaske, inda wannan al'amarin waɗannan kwamfutocin da shi mai girma shugaban ƙasa da kuma ministansa suke ƙoƙarin wato su tabbatar da sun yawaita a cikin ƙasa, wallahi abun marhaba ne kuma abun ayaba ne kwarai da gaske. Wanda dama a kullum a kiraye-kirayen da mu muke dan ba da gudunmuwanmu, muna kiraye-kiraye ne akan a ce waɗannan na'urori da sauran abubuwa da kuma hanyoyi a ɗan samu a ɗan yi musu kwaskwarima yanda za a fito da wato marasa lafiya a cikin ƙauyuka yanda ya kamata, inda waɗannan na'urori ne waɗanda za su taimaka mu wannan garin, inda wannan garin wannan ƙauyen ƙauye ne wanda yake da ɗan tsayi zuwa wato jihar Zandar da ɗan ko kuma Maradi, akwai tsayi kwarai da gaske, saboda da su koma Difa ƙara su zo waɗannan jihohin guda biyu. Kuma banda haka na akwai kuma mota ambulance da aka haɗa musu, wadda ko da ma abun nan taki a da gari ne kuma ƙaramar hukuma ne yana cikin ƙaramar hukumar mai Nisuwa, to ana samun dama a fito da waɗannan abun cikin sauƙi, an kai musu mota dalleliya sabuwa, wanda hakan gaskiya abun alfahari ne kwarai da gaske. Allah ya samu dace, Allah ya yi mana muwafaqa.